Ayinso, lo so abuya lo kondi lenyen na. A a dor sa abuya ali embo, a ali da o jama yoro gai. Gai embo. Ushi wa shewo di me kan lo sa da hapsi, ga o kosa bitan ali ko di asiri na control ano. Amma o tiki dike shana ke shewo bai na dike lo sa da mo na hapsi na bangalo. A shewo lo sa da hapsi ngi mo. Assalamu alaikum. I saw you. Isa amade wa kwa zalin ana tera zuwa tristana ye kiran gara wa sanna isa kijin tera ta bangana asirin gana kamar dara asirin gana gaskiya musawa tera nan kulawa da kurdima dan sura jama'a manyan gida mun da falfalle gaskiya zo da kurdima godan yana mun dima ne asinde wuri selekin ana san ma'ana rubuje kusan kai indi me ande gode ci daude nilefai national center for disease control dan rubuje kusan Chidaure enough kalan zai sendire hopan awareness foundation sai no tuna do sendire gori ya sendire andi sendire sambisoro kala jama'a fazal kala kosare covid 19 ne nar hangal la zuna ra sendire gori ya sendire arewa insha Allah ande ishe anda ne muko kulle awara kallo den kosara ishe girni insha Allah bor den ande samma gaba da mira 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 muko le ba wara ande samma wal zuna wara jama'a la wato ne so Hope and awareness foundation ni ro askel tuna kala ande work tuna yuwa ni ndie nuno faton nomu kala do ikano kusan kala am gari afano ande samoso kala kille kosare dina awzna ara girne barde gori yana